ta Muhammadu, mai gabas mai yamma da Ahmadu, mai baki mai fari ƙarshen ɗaukaka. Sarkin manzanni Muhammadu, kai salati rabbi ga shayabo, shugaban dukkan mai sarrabo, alai sahabai nasa zubo, su zarta ganyayen bishiyu duka. Mai Abubakar Saddiku da Umaru, mai Usmanu Sirki gun Tahiru, mai Aliyu kwamandan yaƙi Haidaru, ko za ka je manya su gaya maka. Sarkin manzanni Muhammadu, ga ilimin koko yayyawa, amma garai nai suka samo suwa. Ilimin kimiyya yayi samuwa, ga maganin cutar ya bayar duka. Wallahi kyauta kai ta girma, ya baka ya kara in anjima. Kun raba kyauta ya fi ruwan sama, ya baka ya kara ya daɗa maka. Sarkin manzanni Muhammadu, dan tasa ce mai kinsa ya fi darai, ya baiwa mai hali aka almajirai. Sallar ka ce ya sirba ta haskaka. Mai zamu ce Allah sai godiya, an taskace harshen mu waje ɗaya, yaban sani aiki rana satiya, alayira za mu sadu da ɗaukaka. Sarkin manzanni Muhammadu, domin a can za a yi mana tambura, a ce maso nan yau san ba jira. A duniya Aisha kin zama sha'ira, taho anan ma ki mai baituka. Raye ya ce alkawari yau ya cika, a ji maka fa aljanna a sassaka, sagashashen nama an sassaka, in ka biɗo ya ji abada maka. Sarkin manzanni Muhammadu, aljanna duk burin da ka je da shi, ka ci da shan ka je can da shi, ka yagi tsoka kai taunar kashi, ganda da babban kai ba zancen babbaka. Sarkin manzanni Muhammadu, harshe ina roƙo ya Allahumma, mai roƙo da Aliyu da Fatima, ka yarda in je Makka Mukarrama, in je Madina tugun mai ɗaukaka. Sarkin manzanni Muhammadu, in bas alherin nan ta kuce, ya rera baitoci ba ce ce kuce, yar unguwar Hausawar Gwale ce, a nan nake har gobe ya wallaka. Sarkin manzanni Muhammadu, sarkin manzanni Muhammadu.